Hello. It's Zami again. Sarauniya, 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 Salma Gimbiya, jaruma, sanar faradiya. Sarauniya, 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 Salma Gimbiya, jaruma, sanar faradiya. Sarauniya, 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 Salma Gimbiya, jaruma, sanar faradiya. Ba yau na fara ba yau na daina ba. Kina da kyau sarauniya, zubin ki na yi duba. Ina ta san ki dan ba za na so na daina ba. Kowa ya so ki bayan ni ba za na yafe ba. Kullum a boye da fili ke ce nake duba. Barin gani sifar ki san ba za na manta ba. Ganin ki ne yasa na tuntube ban duba ba. Na so na danna zuciya hakan ba zai yiwu ba. A zuciya na je da yunkura na je. Farjini take ta mun kamar dai kar na je. Sallama nake a zuci ko guje-guje. Ga ta dai anan ruhin kamayan kuje. Kin gani fa babatun na miki kisha. Akan ki sai dai in a tsinto na arijiya. Kowa na ta cewa zami bai da zuciya. Akan ki babu wanda zai hana ni kashe dukiya. Autar hajjiya ya sarauniya, cikin dare kullum kina cikin samaniya. Kallo nake dan kokarin gamsar da zuciya. A zahiri ina cikin shauƙin da baya kariya. Sannu Gimbiya, jarumar diya, kyan hali da kyanki shi ya sarke zuciya. Na jima ina ta san ki tun kuruciya. Ki ban gilaban dinki yanzu domin za na garzaya. Sarauniya, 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 sannu sarauniya, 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 sannu sarauniya. Ba anan ne to gizo ke yin sagar ba. She said I should give her my phone to dial a number. Gashi na jima wayan ma bai ga kati ba. Gashi layin ma ba za a bani bashi ba. Ga akwai na baya wanda ma fa ban biya ba. Sai na ce kin gaba rana baki kati na. Ki taimaka ki bani call domin mu tattauna. Da fari dai ka gani fasal masunana. Cikin gidan mu har akan naira muna kwana. A yanzu haka ma ina jiran direba na. Na bashi ne ya mun canjin dala to naira na. Jakata sai dala bana da canji ko na gana. Gashi na saya kayayyakin bukata na. Babu canji gashi rana na ta duka na. Gashi Cairo za mu je momi tana jira na. Ko dai in siya ko na fasa zuwa. Kin ga dan tsaya mu ga ina zuwa. I have some issues amma mu je zuwa. Bara na baki 50k kawai ki je zuwa. Zan jira anan na san driver na zuwa. An kusan me dadi ya ban kai banki. Gashi 4 o'clock yanzu an rufe banki. More than 4 hours kamar an ban jiran gunki. Ba direba babu Salma yau na sha wanki. Sarauniya, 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 Salma Gimbiya, jaruma, sanar faradiya. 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 Abdul, a kun san me? Wurin pension dadi ne ba san ma ya zami da shi ba.